Allahu akbar. Kogin jini jagawan nama da gargaza saniya ta koma tsinke. Alhaji Allah. Alhaji Markabu ikon Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina wuni. Lafiya lau? Na gajiya. Lafiya lau? Ya yaran. Lafiya lau wallahi. Yawwa. Ina yankan masa. Ko Allah hadda wata ɗawainiya? Haba. Ai da ba abin nan ba. Haba. Yanko hudu ne da yake zan dan tafi da shi gida. Ai saboda mata can ko? Ina. Hudu. Fara ba shi ɗin tukuni fara ko? Ikon Allah. Yawwa. Bari in ware na. Ya ina wuni. Na fa lafiya lau. Lafiya lau. Ya yaran kuma. Wato ba matsala magana? Ba matsala wallahi. Markabu. Na'am. Ka san dai yadda nake da kai a garin nan. Kwarai kuwa. Tare muka taso akai faɗi tashi akai wayi akai Kujima duk tare aka shayi. Duk irin wannan zafin neman babu irin wanda ba mu yi da kai ba. Kwarai kuwa. To da yake shi mai bayarwa kai ya ga dama ba. Ato. Sai ya yi maka riga arziki garin mu kai kadai ke da mota. Allahu akbar kabira. Kuma muna girmama ka da wannan. Gaskiya ne. To ban ga yadda za a yi in ci mutuncin ka ba in ɗauki in ba mai gari. Ina. Kuma ai dama ne maka alƙawarin zan yi matukar hanci. Kuma Allah na tuba da kai muka taɓa magana a ƙofar gida. Na ce maka kar ku yadda ku ɗauki yarinyar nan ku ba mai gari. Abin da ya kawo ni kenan. Aƙalla a cikin uwarsa ka ta haife shi sai da shekara kusan 4. A cikin uwar. Jama'a ka ce ya daɗe yana wahalar da wai shekara ɗaya a nan. Na'am. Shekara ɗaya a nan ɗinta. Sannan ya dawo idu sama sai da shekara. Duk kana kallo. Tarihi ne ba idu. Ai tarihi na'am. Yanzu abin da nake so. Ba gaskiya ba. Abin da nake so. Na ga mai gari ya matsa mana akan yarinyar nan. Ni kuma na zanna da yarinyar nan baka da baka. Ta ce min ba wanda take so sai kai. Yauwa. Da Allah mai dan kitse. Ana ta sakin zance. Wai yarinyar ta kanta. Ai sai da na zauna ne mata hudu ba. To yanzu abin da na shirya sai dai mai gari gobe ji an daura maka aure. Kuma ba wata tsawwalawa. Kawo Allah ya saka da alheri. Ba komi. Ba komi. Zabana. Zabana. Allah ya saka da alheri. Amin. Allah ya bar zumunci. Amin. Abinda kai mun ni ba zan manta ba. Habawa. Duk inda ake fidda bayan Allah zan fidda kai. Abinda na sani. Yanzu abinda za ka yi min ɗaya ne. Yawwa. Ba wata tsambala saboda aini da kai yau ake tare. Rumfujin wannan da muka sha a rayuwa Allah na tuba ba tare aka sha ba. Saboda Allah. Ba gashi ne dan da kuma kai. To za ka ba da 100,000 kuɗin sadaki. Sai da yake kaga dangin uwarta suna can binni. To dole zan tashi a kori kura a je a ɗauko ta. Da ita da danginta za ka ba da 40,000. Kuɗa kori kura 40,000. Sai kuma riga uwa da riga uba ka san ana yi. To ni na yafi tsakanina da kai ai hidimar da kai min da yawa. Kawai ita hasu ne za ka ɗinka za a ba da 20,000 ta sai kayan nata. Yanzu 100,000 da 60 duka gaba ɗaya. Wannan tsundume mai cikin ta cike yake da boko wallahi. Ana sani. Kuna magana da yarinya tana ta zuba turanci. To shikenan. Idan kuma kana ga ba zai yiwu ba sai in je in samu mai gari. Astaghfirullah. Na abba. Ina binka da alheri kana wannan. Nawa ne nan? Nan 30,000 ne. 20,000 ne nan. Yo ana magana 100. Riki min mun nace. To. Haba yaya. 30 ne nan. In ka da kenan. 50 ko? Mu je in baka 110. Yanzu nan. Yawwa. Ai da man gurin ka zance. Baushi. A. Da duri ko babu. Ina ruwanka? Ai baka yi mu haka ba.
kai baka san ma me faru ba sai kai mu bayani. duk neman da nake neman duk yawon da nake neman ka lungu da sako ina neman ka dan in sanar da kai abin da yake faruwa to wallahi dai zai bace mu Me ya faru? baka san ma me faru ba kai markabu ni fa ni ne mai dubun kare da mutane Allah. kuma wallahi na fi son kare da mutum Allah sarki. Allah na fi son kare da mutum Allah sarki. ni yanzu zan daura yanzu nan ran gada nawa na dauka ran barewa nawa na dauka na zomo nawa na dauka ye to bari in faɗa maka dan ka shashasha mai shashashan wani guri ya zo ya samu ta shashasha mai shashashan wani guri sun yi aikin shashanci duba kundinta na tuwo ne Me ya faru a cikin kundin nan ta? ɗanka ya samu rabo a jikin yata kuma ba ta hanyar halak ba A to ni ina ruwana? Ai ɗana daban, ni daban. Na ɗauka ma cewa ce maka ta yi ni ne mata ta yi min sharri ka tafi za ka tare ni a hanyar da baushi a hannunka? aka kace A to minan ce. to bari ka ji markabu bari in faɗa ma wallahi taimako yara ake bawa manya ko akan kaya sa kwana Allah sarki. Allah ɗanka zai zama gawa wallahi zan yi ɗuri wallahi jin harbe shi kashe shi ka zo ka ɗau gawa Wallahi da ka taimake ni. In dai ka harbe mun shi ni da kai mun daidai. Kyautuwa kai sabon ɗuri ka je kai sabon gashin alburushi. Wallahi. Ɗuri sabon ɗuri za kai kana samun sai ji dam.